na gaban hankali ya fi gaban hankali, na gaban hankali ya fi gaban hankali. masanin ko'ina kai na saka kadiri, ka kayo na ƙauye ka yi mutanen gari, a cikin mutanen kai wani attajiri, a cikin su ma ka ware marar hankali, a cikin mutanen kai wani bako ɗari, wani azalimi wani ko shi makiri, wani ko musulmi ga wani can kafiri, wani gashi kyaukyau sai ka cire hankali, a cikin hakan dai yayi wani baban wani, wani kakan wani, wani dangin wani, wata matar wani, wani sirkin wani, wani yaran wani, a cikin hakan ma ya kwashe marar hankali, kuma duk nasa ne ba ɗaya ba nasa ba, wani sai ya bi shi ga wani bai bi shi ba, wani ma ya ce kai gaba ɗaya bai san shi ba, kuma shi ya yoshi sai ya cire hankali. Allahu kenan yadda ya so za ya yi, ka biyo shi tun ma sai ya so za ka yi, yaya ake yi ya aka ce za a yi, so na mu ko bakon asalin hankali, shi ne ya ce ma kar da ka je bincike, Allah akwai shi in aka ce sai ka ce, ko ina yana nan ba shi fitar bincike, masaninsa haka sai na gaban hankali, shi ne Muhammadu da hamajin Mariya, namijin mazaje taka wuyan makiya, sarkin kiyama ya na gabar anbiya, farko da ƙarshe shi ya wuce hankali, wani ɗan adam ne ba fa kamar adam ba, ba dan da shi ba ba za a yi adamun ba, asalin mu shi ne nasa kwa ban sani ba, wane halitta ta san asalin mun sani, shi dai akwai ne ba fa irin taka ba, takarar nan sai na gaban kanta ba, bari ma in yanke kai baka san kanka ba, ya hankalinka sai gane mun sani, zan ɗan taɓa dai kar da a ce na tabu, Allah da annabi kun taɓa ji sun rabu, komai na kauna idan ka zuba ya zubu, bari karkace mar Allah ne mun sani, dan san takaita wanda ya tsaro yabo, madadi ko kwa kace mai yabo, almajiri ne ga wanda suke yin yabo, kuma kankanin su kanin su marar hankali, marashin basira gane marar ilimi, kuma banda hali wajen fitina hakimi, tsarar ka gani kar da ka ce malami, ɗan dai ka gani